tun daga abubuwa na conseil da minister da aka yi irin ci gaba da aka rinka samu ta kowane bangare in kuka duba abin da shi harkan hanya harkan kart harkan gyaran takardu harkan filaye abin da shi abubuwa da dama ta kowane bangare an yi magana da ministoci daban-daban. Gaskiya ni ma a nawa shawara ni nake ganin ya kamata a ce kamar yadda shugaban kasa yake yi cewa a kowane irin magana ya huto in zai ma 'yan kasa magana saboda ana abu ne don mi don talaka saboda 'yan kasa za mu iya ba da shawara wanda ni a nawa gani a nawa ra'ayi a matsayina na dan kasa nake ganin cewa ya kamata a ce dukkanin minista da zai hoto ya jawabi yakan iya yi jawabi da kowane yaren na kasa in ya iya yaren da ya iya ya aiki da shi bayan ya yi da turanci kuma ya yi da yaren da ya iya na kasa wanda zai kai ma al'umma sako ga abin da yake faruwa ta kowane irin bangare kowane irin yare ne ko buzanci ne ko hullanci ne ko hausa ne kowane irin yare ne inda ya iya ya yi aiki da shi bayan yayi na turanci ni gaskiya a nawa shawara nake gani hakan zai iya kai sako ga 'yan kasa yanda ya kamata a iya fahimtar wannan gwamnatin tamu mai tarin albarka. Sannan kuma abubuwa musamman ga hanya maradi zandar ba karamin ci gaba ne ba aka samu aka gina wannan hanya da irin jihohi da za a muna cikin kasar mu. Haka muke kira ga Niger cewa wannan gwamnatin in ka duba gwamnatin talaka ce me yasa ba ma inda ta bada rinjaye irin matasa yau ku ne gimshikin kasa ku ne kuma gimshikin rayuwar kasa sai da ku kasa take ginuwa in matasa suka lalace to babu kasa ta lalace. Amma me yasa yau in ka duba wa'ansu 'yan siyasa suna fakewa tunda babu ta inda suka bi ta ko ina sun bi sun raga babu ta inda za su hankalin 'yan Nijar cewa wannan gwamnatin banza ce ko gwamnatin ce kaza babu wannan hanya. Dukkaninsu suna sawa akan 'yan Nijar cewa duk wanda ka faɗi ma wannan abu ba zai taɓa yarda ba. To yanzu ya ne za a yi a hana ku ci gaba a baje kanku shine sai a kamo kabilanci. Sai in an kamo kabilanci sai ka ji duk maganan mutane in su inda taso za ka ji ana maka maganan article 12 ko kuma a yi maganan EMBP ko a yi magana wani abu. Kenan yanzu maimakin 'yan Nijar su haɗu su rinka kafa live suna magana akan live ya ne can garin ya ne can jihar wannan jihar mai ta kamata mu jihar mu gaskiya kaza ya kamata a yi mu ayi kaza ya ne za mu ma kasan mu hudu ma kasan mu wani abu mu yi harka mu gyara hanyoyi mu tsaftace kwartuna mu zo mu tsaftace gototi da abin da ya ne za mu yi mu ka ci gaba. To sai aka hana ku wannan sai aka fake da kabilanci. Yanzu life 10 in ka kalla zaka ji ta kabila ce ta ware da yan uwanta kawai jira suke wani wanda ba nasu bai shigo su fatattake shi. To nasara ne aka rinka yi akan ku. Kuma in kuka duba mutanen da suke haddasa kabilanci da tsiraru ne daga wa'ansu malamai sai wa'ansu da suke ciki da sunan wannan to fakewa ne an rasa ta ina ne akwai wanda suke biya karkashin haka in suna nan su mai dalili su Uhumudu Muhammadu su duka suna nan wanda Faransai sun ba su kwantara sun rasa yadda za su tarwatsa 'yan Nijar shine ake amfani da irin wannan abubuwan suna nan muggan a waje ku bar biye musu kar ku zo duk kwana biyu sai su dago ka je sun kama sunan kabila sun ce MBP Hausa ku tashi ku yi kaza ko kuma article lose zabar ma kaza sai ku tashi a ce ai kaza ko da yaushe in za ka yi magana in dai har adalci za ka yi in za ka yi magana me kamata ka yi in magana ne za ka yi akan abin da shi kai baka yarda shi ba kuma kai dan Nijar ne kana da iko ka ce ba ka yarda kaza ba ko abu kaza bai maka ba in wani zai iya fahimta daga sai fahimta daga in ka fahimta ka gane fakat. To amma sai ka ji mutum saboda fita da fitina sai ya zo ya ce magana misali sai ya zo ya ce EMBF mu Hausa mu yarda da ita ba a'a ba ku Hausa ba ni dan Nijar ban yarda da EMBF ba sai ka faɗi haka to yawwa wannan kanka ne sai mutane su yi magana kanka amma kakka ka kabilan mutane ka saka ko kuma dan kana cikin kabilan ka saka ta a rinka sakin mutane ko kuma ka zo ka ce a'a mu article 12 mu zabarmawa ban ma son wannan kakkai wannan abu me yasa saboda kowane zabarma ne zabarma nawa ne suke son amma ba haka kenan ya kamata in za ku yi magana ka ce ni dan Nijar wannan abun da aka yi na article 12 bai mini ba. Yau in wani zai fahimtar da kai in kuma ba gane ba kenan sai a ta yanda ake ya kamata har lokacin da za a gane kenan. Amma zaka ji in suna so su haddasa kabilanci sai su dauko kabila sai su dora akan wani kungiya sai a ta zagin mutane kenan irin wannan abu bai da amfani. Ku zo mu hada kanmu yau inda ana magana dan Nijar kamar yadda mai girma shugaban kasa da kanshi ke faɗi. Shugaban kasa yake babu wanda zaka lissa kakannin shi 1 2 3 zuwa 4 ne baka samu wani ya kutso ba a ciki wannan haka ne sai ɗaya
sai ɗaya amma dai aksari wannan mu duka haka ne. Kenan in ka duba lakwal in mu ɗaya yau in ka yi primaire a Niger aka saka ka tun primaire in ka fara in ka je college lycée université ka je duka in ka kare su wannan za ka gani ka yi mu'amala da al'umma daban-daban a bakkananka daban-daban a cikin su akwai buza akwai hulani akwai zabarma akwai tubawa akwai laraba akwai wani duka daban-daban makarantu na addini ma haka nan ne ku duka za a zo a kwatsa guri guda kuka san ma hwada haka nan ne zaka yarinta kun taso hwada duk harkan ku kuke yin na hwada kun tashi kun yi kaza kun yi kaza daga duk abu kabilu ne suka haɗu. To haka zalika duk wani abu da kake gani mu duka masallatai mu daya addinin mu daya komai mu daya zaman auren mu daya zaman sunan mu daya babu wanda wannan yana aure wannan ba zai zo ba wannan yana suna wannan ba zai zo babu wannan a Niger. To shi yasa ne yanzu me ya kamata a yi yanda zai a wargaza ku yanda kenan ba za ku iya kafe life ba ku ce gari kaza yana bukatan kaza gari kaza yana son kaza a shugabannin masu tana albarka kuna yaba su duniya tana gani a yanzu sai aka gama kanku da kabilanci ku zo ku ta maganar kabilanci a ciki har duniya ta tahi ta bar mu abin da ya kamata mu cimma cikin shekara guda kun zo kuna ta maganar banza abin da bai ta kara karya ba kuna ta magana abin da in ka duba cikin social media ne ake yi amma in ka shigo kasan zaga ba haka ne ba al'umma mu ɗaya suna nan kowa yana nan lahiya lau muna zama lahiyar mu dan haka ku tayi Niger da addu'a kasan mu kasa ce abun alfaharin mu wallahi wannan kasan da kuke gani kasa ce wanda Allah ya taimake mu musamman ga wannan zuwan wannan shugabanni na masu tarin albarka wallahi wannan gwamnati na CNSP kwamiti ne wanda ba sun zo ne banin komai sun zo ne don ceton kasa yau wannan gwamnatin da kuke gani inda kuɗi take bukata wallahi yau take kuɗi take bukata akan wata kasa ko ta turai ko ta wannan babu irin abun duniya ba za a iya mallaka musu ba don su mallaka ma yan Niger wannan abu wallahi don su mallaka ma a gurin mutanen nan amma sun zo ne don kasa sun zo ne don kishin kasa shi yasa kuke ganin su duk irin barazanar da suka shiga sun shige da sun mutalami lafiya saboda Allah yana taimakon su akan me yasa akan sun zo ne akan kasa kuma muna tare da su muna taya su da addu'a ubangiji Allah ya kara mana karhin tsaro a wannan kasa ta mai tarin albarka yan uwana wallahi ku bar kabilanci bai da kyau annabi ya hana kana musulmi annabi ya hana kana malami ka ji tsoron Allah annabi ya hana